to manyan baki da suka hada a wannan wuri da shi wanda ya hada ma a wannan wuri, ina yi muku salama ta girmamawa, ita ce assalamu alaikum. mai gabatarwa ya gabatar da ni da wata irin siffa wadda ba tawa ba, amma dai alhamdulillahi kamar yadda ya ce ban kuma san zan yi jawabi a nan wajen ba, amma dai alhamdulillahi kamar yadda ya yi jawabi mun haɗu ne a wannan wuri don taya ɗan uwa aboki kuma mu taya kanmu murna na wannan arziki da Allah ya samar a wannan wuri ta sanar da ɗan uwa a alal haƙiƙa dukkanin wanda Allah ya bawa arziki kamar yadda ya zo daga wajen magabata kuma Allah ya taimake shi ya ajiye wannan arziki a garinsu cikin 'yan uwansa fanar wannan arziki to ya samu nasara, yana cikin mutum uku wanda magabata suka yi mana jawabi cewa ya dace a duniya. Sauran biyu aka ce wanda ya samu 'ya'ya na gari da kuma mata ta gari.